tunda Allah ya ce yana jin addu'a kaga ana kwadaitar da kai kenan kai me ka roƙa. Yana daga cikin abin da suka kashe muku a nan kasar. A daidai lokacin da aka samu wasu suka wuce wuri game da addu'a, wasu kuma da suka zo gaba ɗaya sai suka kwashe wa addu'a kima. Saboda haka sai aka waye gari wasu sai suka yi sassauci game da addu'a. Ita kanta addu'a ibada ce. Haka ya zo a cikin hadisi sahihi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwa al-ibada. Addu'a ita ce ibada. Idan ka fahimci wannan, addu'a na ɗaya daga cikin hanyoyin da ake yaye wa mutane bala'i da bakin ciki. Addu'a na daga cikin hanyoyin samun sauki. Amman yujibul mudarra idza da'ahu. Ka shiga halin kunci da tsanani kowane iri, rashin lafiya, talauci, damuwa, Allah ya ce yanzu nan Allah da yake amsa wanda ya shiga halin kunci, wa yakshifu su, ya yaye duk wani mummunan hali, wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya sanya ku ne jagorori a bayan ƙasa. A ilahun ma Allah, akwai wani Allah? Babu. Yanzu wannan ayar tana nuna maka duk kuncin da ka shiga ka roki Allah madaukakin sarki, amma ka san abin da yafi kunci bala'i shine ka shiga kunci kuma ka ga cewa halin da ka shiga addu'a ma ba za ta yaye shi ba. Da yawa yau akwai waɗanda ke wannan tunanin, maka ce addu'a sai ce to addu'a kamar dare muna yi ai salati ga annabi, amma ai mun dare muna yi ba abin da ya canza, shikenan tun kafin yi addu'ar ya ɗauka ba za ta yi amfani ba za ta yi ba. Ko kun fahimta jama'a? Ba za ta yi ba. Na taɓa baku wani labari mai ban sha'awa mai ban dariya. Wani mutum ne makwabci na lokacin ina ɗinki a kasuwa, shi kuma yana aski alfa haka, sai yana zuwa yana ɗaukan buta yana kewayawa wuri na yana ɗan kewaya fitsari ha. Ran nan a gaban shi aka yi rikici, nefa sun zo sun yanke mini wuta saboda na sai mita ba su kawo mita ba, na zo na nuna takarda, su kuma waɗannan sun ce ba ruwansu da wata takarda, kawai ko mita ko kuma bil. Shikenan sai na ce su hausu yanke, suka hau suka yanke. To dama kafin in jona wa shagon akwai wuta da ta shigo ta cikin gidan, da muna tarayya da mutan gidan. To da na je na sai mita ta sai na datse, wayar tana nan. To yau da nefa suka cire wannan, sai na taka kawai sai na je sai na hada sai wuta ta dawo. Dama akwai kanta ta littafai tun daga sama har ƙasa gefen keken dinki. A gaban Alfa aka yi wancan rikici, ya ga nefa sun yanke sun tafi da waya. Alfa yanzu ya leko haka sai ga wuta. Malam yaya wuta? na ce a Alfa ya ce baka yadda da Allah bane? ya ce a yadda da Allah. Na ce to nefa sun ɗauke wutar su, Allah ya kawo haske. Na ce waɗannan Qur'anan Allah zai basu addu'a? Alfa ya ce sai Alfa ya fasa fitsari, wallahi sai ya fasa fitsari, ya shiga ya duba Alfa sai ya koma, sai je sai dauko wani babban mutum, ai ga wani mai karama ya bayyana. To kaga mahallin shahid, shi yanzu ya ga inda ta ciko, mutum ya to kafa na ciwo, sai na kama kafa shi, Allahumma rabban nasi azhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa. To kaga akwai background da yake da shi na cewa nan fa an yi addu'a karbuwa take, ana yi kawai shikenan sai ta sai ce ya ji ya warke. To kaga ashe kawai na kama wannan ne dan ka gane abin yana da alaka da ya ka akidance a rai. Zai yi Allah zai yi. Wani makaho ne ya zo wurin annabi ya ce ya manzon Allah kai mana addu'a in Allah ya buɗe ido na. Manzon Allah ya ce tashi kai alwala. Ya tashi alwala, tashi kai sallah raka biyu yi. Sai manzon Allah ya ce Allah ka buɗe mishi idan shi. Sai ya ce to daga hannu ka roki Allah ya karba addu'a ta. Shikenan sai ainihin addu'a, yana addu'a makaho sai idan shi ya buɗe. Jama'a, addu'a tana da ƙarfi, addu'a tana biyan bukata, ku rinka roƙon Allah. Amma kuma in za ka roƙi Allah ka roƙe shi cikin yaƙini, kamar yadda na ce yanzu mutane sun riga sun lalace, suna ganin ko sun yi addu'a ma ba za ta yi magani. Saboda haka ko mutum ya ce to addu'a ya to algatu malam ai addu'a ma dai addu'a an dade ana yi, wallahi da dai da wasu abubuwa ne da su aka yi, amma addu'a an dade ana yi. Ai shikenan ya lalata maganar, an dade ana yi ba ta yi ba, dan haka yanzu ma ko an yi ba za ta yi ba. Haka yake nufi. Jama'a ku rinka addu'a yanzu cikin watan azumi, ka je ka yi sallar dare, ka daga hannu ka karanta Qur'ani, ka yi salati, faɗa wa Allah matsalar ka kai tsaye. In za a gaya wa Allah ba a kwana. In ka je wurin alhaji ne kana son kuɗin sadaki, wallahi wata yarinya ce ta makale tana so na, to shine dai dama kuma gashi dama babana bai da rai, shine dai nake son alhaji ya taimaka. Wannan kai da alhaji birni ne. In ka tsaya gaban Allah sai ka ce Allah ka bani kuɗi, haka Allah bani kuɗi, Allah ka bani mata, Allah ka abin da kake so shi zaka faɗa wa Allah. Ko kun fahimta jama'a? So amma sai ka samu yaƙini, sai ka samu yaƙini. Don haka manzon Allah ya kwadaitar da sahabbai game da addu'a kwarai da gaske. Don haka musulmi ku rinka addu'a, ku rinka sa matan ku su ne muku addu'a, ku rinka sa ƴaƴan ku su ne muku addu'a, ku rinka sa malamai da sauran bayin Allah su ne muku addu'a, kai kanka ka rinka wa kanka addu'a. Jiya mun ji hadisi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya ce wa sahabbai, cikin ku wanda ya je ya haɗu da kabilar Karnawa a cikin ƙasar Sham, ya nemi wani mai suna Uwais ibn Amir al-Qarni,
in ka haɗu da shi daga cikin alamomin da zaka gane shi cewa mahaifiyar shi ce take da rai a lokacin mahaifin shi ya rasu, sannan yana da mele, yana da tabo kamar inda wuta ta taba shi haka. Umar shine wanda ya fara gano shi. Hadisi ne sahihi, yana cikin sahihi Muslim. Da ya haɗu da su, cikin ku ina kabila Qarra, suka ce ga cikin ku akwai Uwais, kaga ba sahabi bane, annabi bai gan shi ba, shi ma bai taba ganin annabi, amma cikin karatun da Allah ya wa annabi ya gani a cikin karatu. Annabi ya faɗa wa sahabbai su suka ga fassarar karatun, su suka ga fashin bakin. Kai ne Uwais dan Amir, kana da kaza to manzo Allah ya ce mun haɗu da kai mana addu'a, yi mini addu'a. Ka duba, kenan yanzu ko kai babban malami ne in ka haɗu da wani zaka iya sa yi maka addu'a. To kaga akasin haka shine a ƙasar mu. Kai ka taba ganin malami ya ce wani min addu'a? To ka gani, to daga nan ne za ku gane in aka daina karatun hadisan manzon Allah za a bace daga hanyar da take daidai. A cikin karatun hadisan manzon Allah nan ne ake ganin abubuwan da suke daidai. Kowace larura zuwa wurin manzon Allah suke, ciwon kafa, ciwon kirji, aljani ke damun shi, asiri ke damun shi, talauci yake damun shi, sai ta wurin manzon Allah. Manzon Allah ya min addu'a, manzon Allah ga halin na samu kaina. Saboda haka ahlus sunna kuraya addu'a irin wadda Qur'ani da sunna suka zo da ita. So kar a ce wai ka je wurin malami amma addu'a sai a ce bid'a ce, a'a malamin ya ce to shikenan kai ka samu wani abinci ka dafa, a samu wasu raguna ko dabbobi a yanka a roki Allah. Ba tsafi bane wannan, sai in malamin matsafi ne. Amma daidai ne a yanka dabba, a yi tawassuli, ya Allah saboda jinin kazan nan da na zubar, Allah ka biya min bukata. Yanzu kana tawassuli, kana neman Allah ya biya ma bukata saboda qurbani, saboda sadaka da kai. To ya Allah saboda abinci kaza da na dafa musulmi suka ci suka sha ruwa, Allah ka ji kan iyayena da kakannina. Duk wannan daidai ne. Duk wanda ya ce bid'a ce, ka ce magana shi ce bid'a. Bai yiwa musulmi su zauna babu addu'a. A raba ku da yan tsubu kuma a ce ba za ku yi addu'a ba, a raba ku da yan tsubu kuma a ce ba za ku tafi ga malaman sunna ba. Saboda haka malaman ahlus sunna ku rinka wa musulmi addu'a, kar ku yi bid'a, kar ku yi ƙarya. Kuma ya halatta a sai kaza a yanka, wa za a yankawa? Allah. A dafa kaza a ci saboda saboda Allah. A sai ruwa, ka je gidan fiyo wata ka ce kai nawa kuke leda fiyo wata, su ce maka naira 70, sai ka kawo naira 7,000 sai ka bayar. Kaga leda nawa kenan 100. Sai ka je ka samu wani mai fridge, sai ka ce kai kuma a nawa zaka sa mana wannan ruwan sanyi gashi kaza. Sai ka je ka samu wani mai baro ko mai kaza, ka ce in lokacin shan ruwa ya bi kai ta bi kana raba mutane, ka ce suna sha su ta mana addu'a. Daidai ne, ba bid'a bace. Amma bai yiwa jama'a a yi wa mutane cikin da babu uba. An raba mutane da 'yan tsubbu da bokaye, kuma musulmi ba a dora su zuwa ga addu'a da makala su cewa su je wurin malaman sunna, su je wurin bayin Allah na gari, su je wuri kaza da wuri kaza, ai musu addu'a ta sunna. Jama'a kun fahimta? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Shine malam yake cewa wannan karatu yana nuna mana cewa ana kwadaitar da musulmi dangane da addu'a, wa annahu ta'ala la yudayyi'u ladayhi la yadhi'u ladayhi, kuma Allah yana nuna cewa addu'a ba ta wulakanta a gaban shi, addu'a ba ta faduwa ƙasa banza. Haka Bahaushe yace ko? To karatun ka daidai ne Bahaushe.